ce a hankali zan faɗi masu yi da ke tunda a zuciyarsu kullum suke zama da ke. Kin ji Khadija sai ki daure ki zo da ɗan rake tunda halin ki babu shakka ya zaga ko ina. Hassadanki kullum suke faɗa da su ba sa so a yau dare ki karkiya da su walla zama da ke hakika Khadija sai da ke. Kin ga Shafa'u dai guda ce cikin 100 dukka abin da za ta furta tanai da nazari ke wallahi za mu gaida Shafa'u yar gari. Kin ga Khadija yar Halilu ce mu gaida ke. Ina yin ƙura na tashi ku tuna farar iya wacce da hankali da kyawu ita ce ya zagaya. Ke sannin ki Fauziya na Khadija ta gaya ta ce duk zaman ku ke ba kya nuna zuciya. Zahirin halali akuya ta fi kare tunda batu ake na yanka haram shinin kare shi kuma ƙaryaci da mugu Khadija zazare wanda ya so ki sai ki so shi ki ba shi lokaci. Safa da Shafa nake wa waka fidon su zo ki ji mun ga kina da yar fasaha gami da ilimi wanda ya ki zahiri dai faɗin Shafa da Safa zaman amana firdau sa'adala. Tarbiyya zana gaida Maryam ku zo mu rausaya mana sai faɗan amana ku bar su yan tsiya inda da arzikin ki karbiya baki shan wuya. Maryam mai ado da tsafta Maryam gimbiya. Jasila yaki yar amana Khadija ta kice kin ga da arziki da samu iya da umma ce ke ce da mai ji dadi a gaida gimbiya. Jasila sai ki ba mu sirrin zama a zuciya. To ga baitukan ku nan mima da mima sai da ku kun ci dubu suna gani dole su so zama da ku suwai ba mama na gaida a zaman da ni da kuwa ɗaya kin wuce 100 umma kiɗan nasa da ke. Ga kuma rijiya ana zura gogan cikin gari wanda ya sha ruwan da tilas ya zamo a dangari. Na za ana batun Khadija a gari da bangare na Khadija dai guda ce rage wa tambari. Abudi ya kaɗan amana a ganin Khadija ne tunda Khadija yar uwa ce ashe akwai biki kaga Khadija ka zame mata tsokar cikin jiki ita in dai ta so ka ta so ka jini da zuciya. Abdul Jabbar nake wa baiti kanin Khadija ne shi da Abdul Hakim da Hashir shinin Khadija ne anti Salima har da ke saka ko mu dangane inda ilahu ne ya baki ki taho ki sha gaba. Anti Sa'ida zo ki zauna ki ba mu shawari kan murnar kiɗan Khadija ina da tambari Allah mai ruwa da iska ta zaga dugari na Khadija sai ki taka a hankali. Ɗahara ga ki ga sukardo ina ta zulumi kan zancen da zana furta na sha ruwan ɗumi kala hawa uzo ki duba hawa ukamila kala da ke da duk masoyan ki jinin Khadija ne.
Khadija za mu